أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين. أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجعها إلى النار أعاذنا الله وأجارنا من النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وَخَلَلْ عُقْدَةً مِنْ لِسَانِي يَفْقَهُ قَوْلِي.
Bayan haka 'yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, ina yi mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Yau ina jin muna takwas ko? Mun shigo daren na tara. Kai, kwanukan nan. Allah ya sa mu cika da imani. Mun shigo cikin dare na tara ga wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1443. Ya zama tara kenan ga watan hudu. Haka ne ko? Tara ga watan hudu. Meladiyar Isa dan Maryam alaihi salam shekara 2022 meladiya. Gashi Allah da ikon sa ya sake kaddarta haduwarmu a cikin wannan masallaci, a cikin wannan masallaci Imam Malik Santa, a cikin wannan gari na Makera, Bashegu Local Government, Niger State, Nigeria. Idan ban manta ba, muna cikin dai ayata 36 a cikin suratul Nisa'i har yanzu. Wannan aya ta rike mu tunda muka fara tafsiri, ba mu hita cikin wannan ayar ba. Muna fata Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya mana jagora. Abinda muke karantawa cikin wannan aya, fatanmu shine Allah ya samu ya aiki da shi. Shi al'amari na addini, duk abinda aka koya maka wanda ka ji kai ya aiki da shi, to wannan shine dama ake fata, ba a tarattatawa a tahi ba. Kila ka ji daɗin karatun, ko a ce an sauke ko an hizo kaza, amma duk baka gane ba. Fata shine a gane kuma a yi amfani da abinda aka ji. Allah ta'ala ya sa mu gane. Allah ranma sake karanta mana ayan nan, ko za mu gama da ita yau ko sai gobe, wallahu alam. Na'am. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الله يجي وعبد الله ولا تشركوا به شيئا كبوتا والله كركو هذا شيء كومي. Wannan mun tattauna gurgudu abinda Allah ya so mu tattauna a ciki. Wabil walidain ihsana, Allah ya ce ka kyautata ma iyayenka. Shi ma wannan mun tattauna gurgudun abinda Allah ya so mu yi magana a ciki. Wabizil qurba, sannan Allah ya yi magana akan zumunta, dan uwa na kusa da kuma na nesa. Duka wannan mun tattauna a gare shi insha Allah. Waliyatama wal masakin, sai kyautatawa ga maraye da miskini, wato talaka. Wannan ina jin karatun jiya kenan ko? Sai Allah ya ce wal jari zil qurba wal jari al junubi wa sahibu bil jambi wa ibn al sabil. Ina sa rai shine karatun mu na yau insha Allah. Wal jari zil qurba, cikin wadanda Allah ya ce a kyautata musu, akwai makaucinka na kusa, wanda yake makauci ne naka, wanda kun hada gida ga gidanka ga gidansa, bayan kun hada gari kun hada anguwa ga gidansa kuma ga gidanka. Aizil qaraba wal jaril junub, da kuma makaucinka wanda yake na nesa ne amma gari ɗaya kuke da kai da shi. Ita wannan qaraba ko kusantaka ko makautaka, manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi magana a kanta a cikin hadisai wurare da yawa. Wata rana Aisha matar Annabi Muhammad ta ce, ya Rasulallah,
kai ta magana game da haƙƙin makautaka gida na kusa da ni da gidan nesa da sauransu. Tambaya da agare ni idan ina da makauta guda biyu, idan har zan kyautata, wane ne yafi cancanta in kyautata mashi tukunna da farko? Sai manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace, wanda kofan gidanki ke kusa ga gidansa, wanda kofan gidansa ke kusa ga gidanki, shi ya kamata ki fara taimakama, ko in zaki bada kyauta shi ya kamata ki fara ba. Abu Sa'id al-Khudri, wato Sa'd ibn Abi Waqqas, Allah ya kara mishi yadda, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yace, abu hudu na daga cikin alamar samun arziki a nan duniya, Allah ya baka abubuwa guda hudu. Na daga cikin alamar samun arziki a nan duniya, Allah ya baka abubuwa guda hudu. Na daya, ka samu almar'atu saliha, mace ta gari wadda in ka rasa ba ta faɗa ma kowa, ba ta tona maka asiri, in ka yi mata magana za ta saurare ka, za ta kuma yi haƙuri da abinda aka samu kai. ‘Ya’yanta da ta haifa za ta ba su tarbiyya, ‘ya’yan ma da ba ta haifa ba, inda ɗiyanka ne, za ta kula da su, za ta ba su tarbiyya, za ta yi kwalliya don ta ɗauko ka daga waje, kada wasu mata su ɗauke maka hankali, kamar yadda ya inganta a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tana mutunta danginka, tana kuma mutunta ‘yan uwanka, ba ta bari ka shiga matsala in tana da, in baka da ita ma ba ta da, ba ta bari ka fada cikin halaka, za ta yi maka nasiha. Wannan ita ce mata ta gari. Amma da wadawa ke da irin wannan matan, sai guda-guda, sai wanda Allah ya zaba. Almar'atu saliha, Annabi ya ce na daga cikin arziki, mutum ya samu arziki a wannan duniya, to ya samu abubuwa guda hudu. Na farko, ya samu mace ta gari, almar'atu saliha, wadda in ta tambaye ka kace babu, za ta hankura. In ta tambaye ka kabbada, za ta gode ga abin da kabbada, ko da ba shi da yawa, kuma za ta yi maka godiya ta kwarai har a zuci. In ka tallafa ma ‘yan uwanta, za ta gode. In baka ba su ba, ta san babu ne, in ma ka ba wanda baka bada ba, za ta yi haƙuri, za ta ci gaba da addu’a, ta san lokaci zai zo da za ka taimake su. Shi yasa wata mata, wallahi in mutum ya rasa ta, sai ya ta tunanin ta wa zai auro. Akwai wani ɗan uwa ɗan sanda ne, ma’aikacin folis ne, ana ce mai Ibrahim. Lokacin da matarsa ta rasu, ya kira ni gidansa, na zo ni same ta, ta riga ta rasu. Muka dai abin da za mu yi, aka yi jana’izar matan nan. Bayan an dawo, shi da kansa ya zo ya zauna kusa da ni, ya ce, malam ka yi min nasiha. Na ce, kamar yaya? Ya ce, ban yi tsammanin zan iya ƙara aure ba saboda rabuwa da wannan matar. Na ce, saboda me? Ya ce, duk abin da ƙiyamar ce za ta wa ɗa namiji ya ji daɗi a ran shi, babu abin da wannan yariya ba ta yi mini. Yabon gwani ya zama dole. Mafi yawanci kafin a yabi mutum sai in babu shi. Shi yasa ka shirya alkhairi, sai alkhairi ya biyo ka a baya. Almar'atu saliha, mace ta kirki ta gari. Na biyu, sai Annabi ya ce, wal maskanun wasi'a, ka samu wurin zama yalwatacce, ka samu gida inda za ka zauna da iyalinka cikin yalwa. Wannan shi ne arziki na biyu na duniya. Wal jaru salih, ka samu makauci na kirki wanda baya cutar da kai, baya cutar da iyalinka. In ya ga abu zai same ka, zai yi bakin ƙoƙarinsa. In kana cikin damuwa zai taya ka, in kana cikin farin ciki zai taya ka. In ya ga iyalanka za su fada cikin halaka, baka nan zai taimake su. Kuma baya cin amanarka, wanda Annabi ya ce zina mafi muni a duniya shi ne mutum ya yi zina da matar maƙocinsa. Ita ce zina mafi muni, wanda ya yi zina da matar maƙocinsa yana cikin tsinuwar Allah. Kuma illoli da yawa waɗanda za su biyo shi a baya, sai in an je lahira Allah zai buɗe su. Wani da maƙocin shi ya yi tafiya, to ya samu sa'a, kullum yana gidan. Ita ma ta zama shedaniya, kullum suna tare. Maƙoci ne ya yi tafiya, da ya dawo sai ya yi kaman ba shi ba ne. To wannan na daga cikin arziki, Allah ya baka maƙoci na kirki, mutumin kirki. Sai manzon Allah ya ce, wal markabun hane, da abun hawa na alfarma. Ba shi ne jin daɗin duniya ba? Mace ta ƙwarai, ta kirki, ƙaton gida mai kyau,
makauci na kirki wanda baya cutar da kai kana da irkekiyar mota abun hawa na alfarma inji annabi Muhammad yace na daga cikin alamar matsala ta rayuwa ta dan adam a duniya shine Allah ya hada shi da abubuwa guda hudu na farko ya zama bashi da makaucin kwarai makauci ne cutar da shi yake na biyu ya zama matarsa mummuna ce wato mai mugun hali ce mai bakar tabi'a ce mai neman ta shigar da shi cikin bacin rai da bakin ciki ce na uku ya zama gidansa dan kukuyi ne dan ciro da an hito cikin wanga daki sai wanga ba hili ko kadan wal markabu su bashi ma da abun hawa in ma ya samu abun hawa ne na wahala kullun gyara ne in ya hawo mota daga nan zuwa makwa sai ya tsaya waso 25 ya zuba ruwa ga lagireto ya kwanci plug ya wanke ya gobe kwalkwali ya sake maidawa kullun kudin shi na wurin bakanike kaga ai wannan wahala ce ko wannan hadisi al-imam ibn hibban ya rawaito shi al-imam al-albani as-silsilatu sahiha ya tabbatar da ingancin wannan hadisi hadisi mai lamba ta 282 da kuma sahihu targhib wa tarhib hadisi mai lamba ta 1914 nassoshin shari'a da yawa sun yi nuni akan cewa makauci wato makauta kala uku ne da Allah ya ce wa jaru zul qurba makauta kala uku ne jarun lahu salasu huquqin akwai makauci wanda haƙinsa uku ya rata ga wuyanka wa huwa aljarul muslim qaribun lahu haqqul abin jiwar wa haqqul islam wa haqqul qaraba shine makaucinka amma kuma musulmi kuma dan uwanka ne na jini sannan kuma makaucinka ne ga makautaka ga musulunci ga me ga dan uwantaka kaga ya hada haƙi nawa shi musulunci shi kadai ya tattara haƙoƙi guda biyar ko shida ya tabbata a cikin sahihu muslim manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace haqqul muslimi alal muslim khamsun a cikin wata riwaya ma 60 haƙin musulmi ga dan uwansa musulmi inji manzon Allah yace biyar ne a cikin wata riwaya annabi yace haƙi shidda na daya in yayi maka sallama to ka maida mai da sallama yin sallama bai zama wajibi ba kaman maidawa ansawa yahi zama dole bisa ga yin sallama assalamu alaikum kace wa alaikum assalam ko wa alaikum assalam wa rahmatullah ko wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh sai dai wasu mu ba su yi sallama ba karu dan uwa assalamu alaikum salama alaikum salama alaikum bashi da ma'ana kuma baka gaishe shi ba salamu alaikum to kaga wannan shine mafi muni abinda kake ce salamu alaikum Allah ya kashe ka a huta to kaga wannan hausar kace Allah ya kashe ni a cikin yanayin kasar nan ai na daula kirga ka cikin yan ta'adda ko to amma abinda muka saba da shi kenan shi dan arewa kullum baya son wahala ko menene da za a tare shi a hanya a ce kawo 2000 ka wuce wani ya tsaya ana bincika ne ina takaddunka za shi yana iya ba 2000 ne ya wuce kai bai son ya bata wa kai ne lokaci haka ko wurin suna ana ce ma Ibrahim dan arewa sai ka ji ace Iro ana ce ma Muhammadu sai ka ji ace mamma ana ce ma Idrisu sai ya ce Idi ana ce ma Abdullahi ko sai ya ce Audu shi bai son wahala bai son wahala guntu guntu ana ce ma Musa sai ya ce kallamu ana ce ma Abubakar sai ya ce garba ko ya ce Abu to haƙin farko shine in yayi ma sallama ka maida sallamar yadda ake yin ta ko dai ka ce salamun alaikum ko ka ce assalamu alaikum kuma ina so ka fahimci wani abu duk sanda za ka shiga gidanka ka ce ma iyalinka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu kaga sallama ga da kai to in ka koma hita waje in ka dawo wallahi Allah bai barin aljihunka empty sai ya baka wani abin da za ka kawo gida sannan ga sallamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuna so in gaya muku abinda in kuka yi shi soyayya za ta shigo tsakaninku sahabbai suka ce muna so ya manzon Allah annabi ya ce kowa juna sallama
Allah zai saka kaunar juna da soyayya a tsakaninku. Amma mun koma muna ce ba juna sama alaikum. Sama alaikum, sama. Sama, wai Allah ya kashe ka ake ka ce ma ba. Kaga in ka san larabcin shi ma ya sani ya kamata ka tambaye shi me ne maka. Sama alaikum. Sama alaikum. Mu can wajen mu saboda shegantaka ma malaman su sun koya musu. In kace ma mutum assalamu alaikum sai ya ce alaihi salam. Alaihi salam. Me ma'anar alaihi salam? Wai shi an gaya mai kai kahiri ne. Don haka in kai mai sallama to shi koyawa annabi salati. Alaihi salam. Wace ruwaya ce ta zo da wannan cewa in aka ce alaihi salam ya zama salati ga annabi? Ba wannan ruwaya duk cikin karatun addini gaba daya. Amma abinda aka koya musu kenan. Haka muke ta fama da su. Wata rana akan sallar tarawihi nayi wata magana. Ni dai da safe sai ga wani tun da safe ya sallama kofar gida. Ya ci ko bako ba irin babban bakon nan da litafayo. Da shi da wani yaro ya zo da shi da wani mai ƙarfi. Aka sallama kofar gida. Ina fitowa ni ga mutum mutane kowane na huci ko da aka zo zuciyar ga wuya take. Wurinka muka zo ni ce to masha Allah me ya faru? Ba ko sallama? Ya ce ba maganar sallama, ba maganar sallama bane, abinda ka faɗi na aka to a rushe a nuna ma baka san komai ba. Ya ce to na gode. Na gode, Allah ba da lada. Sai fito da littafi ka ce ba a yin tarawihi a gama kuma a yi tahajjudi. In ce ƙwaran gaske. In dai za a yi to ɗaya za a yi. Ko dai a yi tahajjudin ko a yi tarawihi ɗaya ake yi. Manzon Allah bai taɓa wuce raka'a 11 ba. Ya ce to ƙarya kake, ni ce na gode. Ƙarya kake, ni ce na gode. Ya ɗauko wani littafi. Ya buɗe. Ga shi nan Sayyidina Umar cikin dare guda raka'a 20 yake da shi da sahabbai. Na ce to na gani. Akwai wani wuri. Ya ce ga wani wuri, ya ɗauko mawaɗa. Tala Imam Malik. Ya ce ga shi nan raka'a 20 yake yi. Kai ka zo ka ce raka'a ba a wuce raka'a 11. In ba ka iya karya ba. Ce to na gode. Ka gama? Ya ce ban gama ba. Ka je ka ɗauko littafin da zaka ka ɗauko littafin ka, nace a naka san ishe ni, ba dai naka na addini bane. Ya ce in ji dai addini guda ɗaya ne. Babu jayayya, babu wahala. Abinda ke cikin littafin ka na yadda da shi. Ya ce to in kawo hujja cikin littafin shi, nace to don Allah ka yi haƙuri ka ara min mawaɗa ɗin ga da ka nuna min yanzu. Ya ce ga shi. Na ce nan ka ce Sayyidina Umar na raka'a nawa? 20. Ya ce, na ce ka ce akwai masu 30? Ya ce eh. Na ce to mu ɗauki 20 na Umar. Wagga ruwaya, waye ruwaito ta? Ya ce ka duba mana. Na ce to ka yi haƙuri. Mai littafin gare ba ni rubuta shi ba, na kare ka ka taho da shi. Ya ce, na ce to kaga ya yi namba ɗaya. To duba ƙasar namban. Mai littafin ya ce wannan hadisi ba shi da inganci. Bai inganta ba gaba ɗaya, hadisi ne wanda yake ma ana ƙoƙarin a kore shi gaba ɗaya. Na ce ka gani? Ya duba ya duba, ya ce ya gani. To in kawo wanda ya inganta. Sai na juya takarda baya. Na ce ga shi nan Sayyidina Umar ya sa Ubay ibn Ka'ab ya ba da sallah a masallacin manzon Allah. Na ce kuma sai da ya ja mai kunne ya ce kada ka wuce raka'a 11 su manzon Allah ya yi. Ka gani? Ya ce eh. Na ce ta duba nan ƙasa. Buhari ya rawaito shi. Abu Dauda, Tirmizi, Nisa'i, wacece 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 wacece. Ka gani? Ya ce ya gani. Na ce to kai haƙuri, ni ba na son kai haushi, kai fushi. Ya ce to kenan ina nufin ba a wuce raka'a 11. Ni ce sai ya ɗauko wani littafi. Ya ce ga shi wani mutum ya ce ma annabi yana so annabi ya cece shi ranar ƙiyama. Sai annabi ya ce ya taimake shi da yawan sujjadodi. Duk kaga yawan sujjadodi kenan sallan dare bai da iyaka. Ni ce ba kai kadai kake da wannan ra'ayi ba, akwai malamai da yawa da ke da ra'ayin. A littafin ka akwai ra'ayoyin malamai, amma an kai ƙarshe kowa ya da raka'a 11 yake yi. Ka dan ara min littafin, ka yi haƙuri. Ya ce a tambaya da yake min ubana ya rubuta shi. Akwai wani ɗalibi na kusa da ni, sai ya zaburo ni ce a tambaya ta ba ubana ya rubuta ba. Ba tambaya kai ba, ya ce ubanka ya rubuta. Ni ce ba ubana ya rubuta shi ba wallahi. Shi ma ko da ya zo duniya ya same shi. Me kake so ka ce?
akarshe dai kada in ja ku da nisa wallahi mutumin nan a wannan sati ko da muka tashi anan da yaje gida gari ya waye ranan alhamis gari ya waye yayi wankan wankan tsalki yayi yadda ya kwashi bid'a ya kara taburga mai kai ta waje gaban sahun gaban muka gaishi a masallacin juma'a mu ranan juma'a ya dawo sunna tattaunawa ne ba a yi da su duk abinda ake yi mafi yawanci ana ba su ne a birkici mutum zai karanta littafi har ya kai iyaka ya sauke shi amma bai gane me ake ciki ba yanzu ku duba taron addu'ar suna din nan da ake magana taron addu'ar suna mai muktasar a cikin lawali yake cewa a mazhabar malikiya ba shi da kyau a tara mutane ranan sati a kofar gidan mutum don taron suna ba shi da kyau amma ba mazhab ba littafin fiqhu suke cewa suna karantawa ba wanda malami kuka taba ji ya faɗi wannan fatawar to da ka biyo nan ne kuma suka yi tsoro ƙara ma ka kawo musu wannan da ka kawo musu hadisi saboda haka kar in dai ta yi makauci wanda ke da haƙƙi uku ya zama musulmi ya zama dan uwanka na'am kuma ga gidan shi kusa da naka haƙƙi uku yake bin ka haƙƙin musulunci na farko in yayi ma sallama ka karba na biyu in bai da lafiya ka je ka gaishe shi na uku in Allah ya mai rasuwa kada ka ga wasa zuwa makabarta na hudu in ya kira ka ka zo ka saurari mi an magana ta yi na hudu kenan ko in yayi atishawa yana kusa da kai yace alhamdulillah ka ce mai yarhamukallah kun ga waɗanga abubuwa guda biyar wallahi kai ku dauke su da wasa ranan kiyama mutum zai zo ya tsaya gaban ka yace nayi atishawa baka ce mi yarhamukallah ba Allah ya yi min shari'a tsakanin mu kuma wallahi in baka yi sa'a ba ta zama dalilin zuwa wuta kana kallon shi kamar don haƙƙi ne annabi yace haqqul muslimi alal haƙƙin musulmi akan dan uwansa musulmi haƙƙi ne ina bin ka bashi in nayi sallama ka maida mun da sallama in ban da lahiya ka je ka gaishe ni in na rasu kada ka gawa ta zuwa makabarta in na kira ka ka bar aikin da kake ka zo ka same ni me ya faru ai baka san abin da yasa na kira ka ba ko then in nayi atishawa to ka ce mai in na ce alhamdulillah ka ce mai yarhamukallah to wanga haƙƙi ne shi kadai na musulunci wanda musulunci ya dora maka to haƙƙi na biyu dan uwanka ne na jini jiya mun tattauna wato magana akan zumunci dole ne ya zama kana da zumunci tsakanin kai da shi tunda dan uwanka ne dole a sarar da zumunta akwai haƙƙin zumunci shi kuma daban sannan kuma ga haƙƙi na makautaka banda na musulunci banda na zumunci ga na haƙƙi na makautaka makaucinka ne akwai makauci mai haƙƙi biyu shine makaucinka ne musulmi yana da wadancan haƙƙi guda shida sannan yana da haƙƙin makautaka haƙƙin makautaka kar ka kwana a ƙoshe shi kuma ya kwana da yunwa a gidansa kar ka kwana a ƙoshe shi ya kwana da yunwa kada ya shiga matsala kai kuma kana cikin walwala hankalinka a kwance kada ya je tahiya iyalansa su tagayyara kana da abin taimako baka taimake su ba wannan haƙƙi ne na makautaka dole ka kiyaye wannan haƙƙin haƙƙin musulunci da kuma haƙƙin mai haƙƙi na makautaka makauci na uku shine wanda ke da haƙƙi guda ɗaya makaucinka ne amma kuma kafiri kun ga hadda kahirin ba a yahe ba aka ce makaucinka ne kuma dole ka bashi haƙƙin makautaka dole ka bashi haƙƙin makautaka in an kwana baka gane baka bincika ko lafiya Jacob jiya ban gane ka ba ina ka tai wallahi ina nan to sannu lahiya a na ba makauci na kake dole in tambaya Jacob na ga kaman akwai damuwa me yake faruwa wallahi kaza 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 in kana da abin taimako ne sai ka taimake shi saboda hali mai kyau mutumin banza sai ya musulunta saboda hali mai kyau da dabi'a mai kyau mutumin banza wallahi sai ya musulunta a hannunka shi yasa annabin Allah annabi Muhammad ya yi jakunan mu akan wannan dole ne mu kyautata wa makautanmu mu ba su haƙoƙinsu ya tabbata tattaunawa tsakanin malamai to suwa a makauta tunda dai ga haƙoƙin makautakan to suwa ya yi makauta Aliyu dan Abi Dalib surukin annabi Muhammad ne kuma halifar manzon Allah ne ya ce wanda ake ce ma makaucinka duk wanda za a kira sallah a masallacin anguwarka
sauti ya kai mashi ba da abin daukaka sauti ba wato ba da loudspeaker ba a kira sallah yana ji in an kira to makaucin ka ne duk wanda in an kira sallah yana ji a masallacin da kuke haduwa to makaucin ka ne wasu suka ce a'a duk wanda kuke haduwa sallah masallaci sallar asuba da shi to makaucin ka ne ba dai kuna haduwa da shi masallaci ba to makaucin ka ne kuma dole ka bashi haƙƙin makautaka wasu malamai suka ce a'a gida 40 dama gida 40 hagu gida 40 gaba gida 40 baya waɗannan sune makautanka kamar da wato wannan ya fada a cikin littafin Jami'ul Ulum wal Hikma na abin nan na Ibn Rajab Al-Hanbali Allah madaukakin sarki ya gafarta masa wannan shine haƙƙi wato shine iyakar makautaka amma abin da yafi inganci wanda duk kuke haduwa da shi sallar asuba a masallacin anguwa ko wanda duk yake jin kiran sallah a masallacin anguwa ba tare da ansa speaker ba to makaucin ka ne dole ka bashi haƙƙin shi annabin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama hadisin Abi Zarr al-Ghifari yace annabi sallallahu alaihi wasallama yace la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a kar ka rena alkhairi duk yadda yake walau an talqa ahaka biwajhin talq koda kaga mur dan uwanka da huska sakakka annabi yace karkare na ta sai annabi sallallahu alaihi wasallama yace wa iza dabaqtal muraqqa in kaddafa romuwa kaddafa abincin gidanka fa aksir ma'aha kasa ruwa da yawa wa a'rif li jiranika min haka amma makautanka cikin wannan abin da kaddafa sahabban annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam sun kasance mutane masu yawan kyauta duk abin da aka dafa gidan wani to sai wasu sun samu wani abu amma gidanka jiya an ci talo-talo yau an ci kaza shekaran jiya katon kifi aka yanka yau an so tozon sa an kawo yaran gidancin sai dai suka yanka na goygoyen kashi su gaishe su su wuce don Allah ka bada haƙƙin makautaka ya kamata in ka san makaucinka talaka ne kayo cifa ne na 10,000 zaka kawo gida kai cifanin 3,000 kace ga ina aka gidan wane sahabban annabi sun kasance a huskar makautaka idan an kai ma wani kyauta abinda zai kai kwano 10 na shinkafa to kwano 10 nan na shinkafa zai iya auna kwano 2 sai ya aje yace a ba iyalansa kwano 8 ya dora ma yaro yace kai gidan wane ba cewa ga ina ku rabawa ya san halin su rabawa za su yi da an kai shi ma sai ya ce idibi kwano ɗaya ko kwano biyu ya ce ɗauka kai gidan wane shi ma da an kai ya duba ya ce alasaka da alkhairi idibi kwano ɗaya ko kwano biyu ya ce kai gidan wane a cikin ƙungiyar nan ta izala na san garin da in suka yi layya saboda haɗin kai wallahi kowa sai ya kawo ƙafa guda-guda masallaci ake tara kowa sai ya kawo ƙafa guda-guda in aka kawo aka tara sai a ce to dawa-dawa abba yi layya ba a ce gidan wane ba a yi layya ba gidan wani ba a yi ba a to kafa guda gidan wani ba a yi layya ba mata hudu gare a ce to kafa uku saboda taro ne gidan wani ba a yi layya ba mata guda gare a ce to kafa guda za ta kowa sai ya samu nama amma mu saboda bakin kwadai wallahi in kai layya matarka za ta hana ka ba kowa ta saka layyar dole ko baka tashi ba yanzu haka za a yi sallar ga gidan kowa ana cin nama mu gidanmu babu komi to yanzu haka za a yi ɗayanka na yawo da kwadai yanzu shikenan sai ka sa ido kai kuma sai ka fara kumburi to bari in tayi wurin Alhaji ko zan samu ko 20,000 in sau dan rago ko dan karami ne sai ya ce ya so dan akwai da bai isa layya ba wai don kada diyanai su gani ga wani ka samu lada a wurin Ubangiji ka samu lada ba wallahi baka samu ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace ma zala jibril yusini bil jar manzan Allah ya ce Jibril bai gushe ba yana ja mun kunne yana mun wasiya game da makauci har sai ni dan manin makauci in ya mutu zai gadi dan uwansa wato makauci zai gadon makauci wannan haƙƙi ne jama'a mai fadi wanda ni ina ganin yadda muka yi a jikin ayan nan shine mu ba ta haƙƙinta kowane gaba ya zama an san me ake nufi dole ne tunda kana da makauci ka san haƙƙin makautakarsa shi ma ya san naka zaman lafiya zai dore shi yasa babu abin da ke da system na zaman lafiya kamar addinin musulunci idan kana lafiya lau da kai da makaucinka
Shima makochinka akwai gida kusa da shi suna lahiya lau. Shima wanga makochin akwai gida da kusa da shi suna lahiya lau. Sai gari ya zauna lafiya. Amma in babu zaman lafiya tsakanin makota da makota ta yaushe za to wace hanya za a samu zaman lafiya? Shi yasa dan jan kunne a samu zaman lafiya. Yasa idan danka ya kashe wani abinda a hukuncin shari'ar musulunci shine a kamo shi a kashe shi. Idan dangin wanda aka kashe sun ce sun yafe to yanzu a biya diya. In an tashi biyan diya ba shi kadai zai biya diya ba. Tun shekara biyar da suka wuce diyar ta kai miliyan 30 da wani abu. To sai a ce miliyan 30 misali bane muku daidai da miliyan 30 din. A ce to shi da yayi kisa ya biya miliyan 10. Akwai dan uwa ne makwa ya biya miliyan 5 aje kotu ta rubuta takarda ta kai mai an bada wata uku ya kawo miliyan 5. Akwai dan uwa ne tun ga tanko miliyan 3 da rabi ai jini ne dan uwa ne na na jini. Akwai dan uwa ne sahorami miliyan 2 da rabi. Akwai dan uwa ne sai wanga miliyan 20 sai an wake su ga yan uwa kuma a sa lokaci na kusa. Ko da za a gama biya kowa yayi kacar wani wallahi bai taba ganin miliyan guda ba. Amma dan gidan wani ya ja mana wahala. To yanzu in an gama biya gobe kaga danka na fada da wani kana yadda a ci gaba. To me zai sa ka raba fadan? Saboda shekaran jiya aka gama biyan wasu ba a gama jin zahin su ba kuma a zo ka ja mana wani dole ka zauna lafiya. Amma ka kashe an kyale ka kai kisa an kyale ka kashe an dauko lauya ga tabbas lauya yace ƙarya ne kuskure ne ga yadda aka yi lallawai magana ta wuce haka kuma a sallame ka ina kallon ka kana kallo na dole gaba ta shigo dole matsala ta yaduwa cikin al'umma. So da baka kashe min mutum banda iko akan ka ina ganin ka kuma in kyale ka a zauna lafiya fatan nika bala'i ya same ka. To kaga wannan ba za a samu zaman lafiya ba. Saboda haka dole ne ka kyautatawa makaucinka wanda ke kusa da kai. Makaucinka kuma akwai abokin tafiya shi yasa Allah ya ce wa sahibu bil jambi ko abokin tafiya zaune kuke a mota daya shi ma ba a yafe ma ba sai ka kyautata mishi a dahi sayi ruwan sallah ba shi da canji ka ce ba ka da canji ne malam ga naira 50 makaucinka ne tare kuke mota daya kuke an sauka bai ci abinci ba malam ya an kai banga ka ci abinci ba wallahi banda kuɗi a baka abinci ke ba ta abin ba shi abinci na nawa zaka iya canyewa in ya ci kaga yana individual kana cin goro ne hala eh ina cin goro to ga naira 50 a sai goro ko 100 in ya zauna ka zauna daidai kakka ci amana amma cin amanar har a mota ma muna yi mutum shidda mota ka daukowa ya karama ya kutukutu haka ake matso mutane a taho da su. To amma in an zo zama wani zai zauna sai ya raga dan hili daga gehe sai ya tare a ce gurgusa sai ya haka a ce matsa sai ya dan haka ya haka sai ya bari ku zauna sai kowa ya zauna a mace za ka ga lallai zaman nan tsakani da Allah akwai zalunci a ciki sai an taba taiha sai ya dan girgije sai ya dan gyara zama kawai shi yanzu ya dan raga maka ne sai zai ji dadi uku ko wahala yanzu wannan makaucin kwarai ne a cikin mota ka cuce ni to ina ta ga gida na ga naka. Allah ka yi mana gafara Allah ka yafe mana. Saboda haka wannan na daga cikin tsari na Allah cewa a kyautata wa makauci. Then akwai ibnu sabil mai biyowa ya wuce shine matafi ya biyo garin ku abin hannu ya kare tafiya tana jefa mutum cikin talauci kagguda yanzu ta jefa ka cikin talauci ta jefa ka cikin matsi wanda baka iya shiga ciki inda ka san halin da zaka shiga wallahi ba zaka yadda ba. Amma yanzu sai ga kana hanya tayar mota ta fashe barayi sun tare ka sun kwace kudi taya ta fashe yanzu ka zama matsi a ce komi kudinka dole sai ka nemi gudunmawa. Shi yasa Allah ya bada dama in dai mutum matafiyi ne yace matafiyi ne a taimake shi to a taimake shi. Amma mutane Allah ya sawaka sai wasu suka maida wannan kuma sana'a. Mu a garinmu akwai wanda muka samu ya lauya tsumma a nan ga dance ne ya sa wani tsumma ga wuya ya sa hannu ya rataye haka yake yawo da hannu sai sabilillah ayyan agajin ga tonu gare su wani lokaci to wani dan agaji ya kalle yace kai mutumin ga ƙarya yake wallahi wasu suka ce kai kaga mutum hakan nan yana fama da hannu kace ƙarya yace wallahi ba su yadda ba sai an kwance hannun nan
aka ita gehe aka kwanta hannun nan lahi alauki wallahi wata rana mun gama sallah masallacin mu na Kandahar muna gama sallah akwai darasi da muke na Salimul Battar a ranan Alhamis muna gama sallah sai wani miƙe tsaye yace assalamu alaikum jama'a na shigo mota daga Oloro ne yonan makwa kafin in kawo barayi sun ka tare ni suka anshe min 80 sai wani yace ƙarya kake tare mota ta aje mana wallahi kawai mutun ya mai da bara sana'a tunda dai yana matafi to ya mai da bara sana'a manzon Allah yace duk wanda yayi bara ba bisa haƙƙi uku ba wuta yake ci ma kansa kuma abin mamaki zaka ce banda kuturu a ce ma ba a sa kuturu bara ba ba a sa makaho ba duk wata na ƙasa da Allah ya kawo ma dan adam ba a ce yayi bara ba abu uku ne manzon Allah ya fadi abu na daya mutumin da ya dauki lamunin wani yana kotu an tsare shi kai kuma ka dauki lamunin sa cewa a sake shi gobe za a kawo kudi ka zo ka buga kudin bai hadu ba manzon Allah ya ce ya halatta ka nemi jama'a su taimaka a kwato dan uwansu babu laifi akan wannan shi yasa kai bara na biyu annabin Allah ya ce mutumin da yana da hali yana da dukiya Allah ya kawo mai ja'iba gaba ɗaya dukiyar shi ta halaka ya koma bashi da komai ya koma empty to a daidai lokacin ya halatta yayi roƙo don ya samu abin da zai tsaye da cikin sa don ya je ya nemi dan abin da za a kawo ma iyali na uku manzon Allah ya ce mutumin da ya zama mutumin kirki ne a anguwa an san halayensa mutumin kirki ne ya zo ya zauna ya tagumi har mutanen anguwa suka fahimci kai wani fa na cikin damuwa manzon Allah ya ce a taimake shi saboda halin da ya shiga akwai kuturu a ciki akwai makaho akwai mai tahiya da sanda akwai mai ido guda akwai mai shayen gehe daya kun ga duk babu wannan mutane suka karkaro ma kansu da zarar mutum ya samu wata illa shikenan ya samu hanyar bara bara na kasa ne annabi ya ce duk mai bara dan ya tara zai tashi huska shi babu nama ran tashin alkiyama haka zai ta da kaga mutum kwarangal huska shi ta kulhi ranan kiyama to alama ce ta mabaraci ne yana bara dan ya tara dukiya so da yawa zaka ga bara yake yana da gida makera yana da gida makwa ya sai mota kaza ya sai kaza kuma duk da wannan bara din har yanzu bai bari ba shi ya dauki abun sana'a ne kuma bara nakasa kai ne annabi sallallahu alaihi wasallama yace yadul ulya khairun min yadis sufla hannun sama mai bayarwa yafi hannun kasa mai karba so da ka kar mutum ya zama babaraci ka tashi ka nemi na kanka annabi sallallahu alaihi wasallama yace man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyuhsin ila jarihi duk wanda yayi imani da Allah yayi imani da ranar tashin alkiyama inji annabi yace kyautata wa makaucinsa wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir duk wanda yayi imani da Allah yayi imani da ranar tashin kiyama inji manzon Allah yace falyukrimu dhaifahu ya karrama bakonsa wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasbut annabi yace duk wanda yayi imani da Allah yayi imani da ranar tashin kiyama ya fadi alkhairi ko yayi shiru kun ga cikin hadisin nan wanda yayi imani da Allah inji annabi Muhammad yayi imani da ranar tashin kiyama to ya girmama baka to ya karrama makaucinsa kada ya wulakanta shi tahiya in zaka ya kamata makaucinka ya sani amma yanzu in ka sanar da makaucinka ba ya samu wata sa'a ya samu sa'a akwai wani dan uwa da ya gaya mu wani makauci makaucin shi ne ga gida ga gida shi wanga makaucin mata uku yake da su shi ko wancan mata guda gare shi zai yi tafiya sai ya same shi ya ce to wani zan yi tafiya ashe ya gane matan mutumin da zaran ya fita sai ya shigo gida wurin mata guda sai ya je ya talalacewa da ita abun takeici abun ala waddai kullum mutumin nan yana ba da labari da kanshi yace wallahi in yazo saduwan aure da matan nan so da yawa da wahala za ta bari yayi so daya ba har ya gama ba ta da lafiya tana da matsala kaza tana da kaza ita ciwo take ji ita wane ne idai sauka tana ta tsoki ya sauka haka ne ya hankura ya dai rike ta matashi ce ranan nan ya shirya tahiya to gidan shi gidan kauye ne akwai rama an shuka rama daga cikin gida kuma akwai dan wuri da ya bari yana kiyon shanu sai ya biyo ya sallame mutane ya rata ya bage da ya tabi
kamar ya wuce magariba tayi sai kewoyi bayan gida ya dawo da ya dawo dama yana hakon mutumin dan ya ji labari da ya kewoyo ta bayan gida wajajin bayan sallar isha'i an gama sallar isha'i sai ya tsallako katanga sai ya shigo wurin shanu sai ya zauna yana zaune sai daya ga mutumin ga ya shigo gashi dai ya kira matan suna magana mu yi cikin daki tace a'a mu hita waje wallah dan an samu na ido an fara samu na ido mu shiga can cikin rama har kusa da shi gashi ga su basu gane ba cikin duhu abin da ya sani ce abin ban haushi abin ban takeici mutumin ga ya hawo matan nan yayi daya ya yaggaje ya tsaya ya huta mutumin gana kallo mijinta ya huta ya sake na biyu ya sauka ya huta ya sake na uku akwai botar gatari da ya tashi ya mai guda ga kai yayi kuwa guda daya sai mun gaba da shi da tashin kiyama bayan ya tashi ta zabura ta sheka yace a kan maki gudu baki da matsala auren mu dai ya kare yanzu na tabbata munafukan Allah kike ban taba kwanan aure da ke ni gama ba kullun daga tsoki sai kaza yanzu ina kallo sai da yaso so uku sai ya huta wannan ya gwada ƙarya ta kika min kawai Allah ya waddan ƙarya Allah ya ƙarya bata da anhwani ko ina in ban da wuri uku da manzon Allah ya bada shi yasa ƙara mutun ya shirya maka ne alkhairi in ka shirye sharri kai zai biyo Allah ta'ala ya tsare mu gaba daya shi yasa Allah ya ce sannan aya cikin ayan nan ya ce wa ma malakat aymanukum sannan ku kiyaye haƙƙin abinda hannunku ta mallaka ku kiyaye haƙƙin abinda hannunku ta mallaka almamalik aksanu ilaihim as-safina ya karbo hadisi daga ummu salma Allah ya kara mata yadda tace annabin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa cikin rashin lafiyar da manzon Allah ya bar duniya kalaman annabin na karshe cewa yake as-salatu wa ma malakat aymanukum na bar sallah amanar Allah ga hannunku kuma na bar diyanku da matanku ga hannunku amanar Allah wannan shine maganar manzon Allah ta karshe annabi na magana yana numfashi nan numfashin annabi yayi kusa ya fita sallallahu alaihi wa alihi wasallama Abu Zarr al-Ghifari Allah ya kara masa yadda yace annabi sallallahu alaihi wasallama yace ƴaƴanku da matanku hum ikhwanukum ɗan uwanku ne ja'alahum Allahu tahta aydikum Allah ya sanya su karkashin hannayenku faman ja'ala Allahu akahu tahta yadahu duk wanda Allah ya saka kaninsa ko kannansa ko diyansa ko matansa karkashin hannuwansa ya kula da su annabi yace fale daya muhimma ya ta'am ya akulu ya ciyar da su ga abinda shi yake iya ci ya tuwatar da su ga abinda yake iya tufatarwa tuwatar da kansa ya sa su aikin da suke iyawa kada ka sa danka ko kaninka ko wanda kake mallaka aikin da bai iyawa sai annabi yace duk wanda ya sa dansa ko kaninsa ko wani dan uwansa aikin da bai iyawa inji manzo Allah yace to ka taimaka mashi ka sa hannu ku yi tare saboda in ka cutar da shi Allah ba zai bari ba ranar tashin kiyama zai tambaye ka akan abin da ka gabatar Allah madaukakin sarki ya gafarta mana Abu Huraira da Abubakar Siddiq Allah ya kara mishi yadda ya karbo hadisi daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi yace la ya da kullu jannata sayyul malaka duk mutumin da ke mummunan riko ga iyalinsa mummunan riko ga wanda ke hannunsa baya shiga aljanna Allah ranar tashin alkiyama wannan shine kaso na kusa da karshe a jikin wannan ayar haƙƙin makauci da kuma waɗanda suke hannunka kake mallakan su haƙƙi wato abin nan gaba ta karshe Allah yace inna Allah la yuhibbu man kana muqtalan fakhura Allah baya son mai takama da alfahari Allah baya son mai takama da alfahari wane ne mai takama wane ne mai alfahari takama da alfahari shine Allah ya mallaka maka wani abu ko wani girma ko wani daraja ko wani ilimi ko wani sarauta ko shugabanci ka rika kallon mutane a wulakanci saboda Allah ya baka wani abu Qur'ani ya hikaito mana irin wannan in ka ga mutum Allah ya rushe shi nan take to alfahari ne Allah yace inna qaruna kana min qaumi Musa inna qaruna kana min qaumi Musa fa baqa alaihim
وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. الله يجي إن قارون كان من قوم موسى. قارون ينا دقى تكي موتا عن النبي موسى عليه الصلاة والسلام فبقى عليهم سيدك لو كان كنسا ya duka daukan kansa shi babba ne a cikin mutane saboda Allah ya bashi kudi. Jama'a mun gane karatun nan ko? Allah ya ce wa atainahu minal kunuzi, mun bashi taskokin arziki, ma inna mafatihahu, wanda mabudan shagunan Karuna da kantunan sa. Inji Allah ya ce latanu bil usbati ulil quwwa, sai an samu mutane sama ga 13 kullum masu loading makullai kawai akan jakuna da alfadarai don aje abu da shaguna, su masu loading makullai ne kawai. Kun san wannan ya tara ko? Yana cikin haka, yana alfahari, yana nuna shi wata tsiya ce. Sai aka samu wasu malamai suka yi mai nasiha. Iz qala lahu qaumuhu la tafrah, mutane suka ce ka daina alfahari. Inna allaha la yuhibbul farihin, Allah baya son mutane masu alfahari, ka daina alfahari. Suka ci gaba da ce mashi wabtaghi fi ma ataka Allah, wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Na to kai dauke ne, wala tattabil fasada fil ardi inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Mutanen suka yi mai nasiha suka ce wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah, abinda Allah ya baka ka nemi gidan lahira da shi. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, ka kyautata ma waɗanda suke talakawa tare da kai kamar yadda Allah ya kyautata ma bahin su kai ba, ganin daman Allah ne ya baka. Jama'a mun gane ko? Wala tabghil fasada fil ardi, kar kai banna a bayan ƙasa. Saboda me? Inna Allaha la yuhibbul mufsidin, Allah ba ya son mutane mabannata. Ya baka dukiya ka gina gidan mata, ya baka dukiya ka gina hotel a rika sauke karuwai ana lalacewa da su, ya baka dukiya ka gina gidan wasa, ya baka dukiya ka gina gidan kwallo, ka taimaka wa mutanen banza da kudin da Allah ya baka, to wace godiya kawa Allah cikin abin da ya baka? Wannan sunanta godiyar mayu. Budar bakin Karuna kala sai yace inna ma utitu, qala inna ma utituhu ala ilmin indi أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. ويسبو دينا واوا سبو دينا واوا كنجي أبن ديتشي inna ma utituhu ala ilmin indi, dan na iya kasuwa ya sani tara kudin nan. Kowa ya san na iya kasuwa. Yanzu wannan ba wawa bane, sai Allah yayi wata tambaya yace awalam ya alam, shin wai Karuna ba shi da labarin anna Allaha qad ahlaka man min qablihi, ko Allah ya halakar da waɗanda suka gabace shi minal quruni, cikin mutanen da suka wuce baya, man huwa ashaddu minhu quwwatan, wanda ya fi shi ƙarfi na jiki, wa aksaru jam'a, kuma ya fi shi tara dukiya, bai da wannan labari ne? Gina ka ce Karuna na da kudi, Allah da ya halicci Karuna ya bashi kudi ya ce ya halicci wanda suka fi Karuna kudi a baya. Ka san abinda aka ɗaukan Karuna a Najeriya ko a duniya ma, musamman wurin waɗanda ba su yi karatu ba, hatta da zinariya da ake ginowa a ƙasa cewa aka yi sauran kudin Karuna ne. Ko menene kudin ɗan Karuna ne? To Allah ya ce ya halicci wanda suka fi shi ƙarfi, kuma suka fi shi tara dukiya. Sun tara dukiya, sun tara, amma kun san hikimar Allah, ba su yi faɗa da Allah ba, ba su ce ma Allah komai ba, bai faɗi sunansu ba. Shi ko da ya taɓa Allah da aka taya aka ce inna Karuna kana min ƙaumi Musa fa baga alaihim, sai aka faɗi suna ne ƙarara, a ci gaba da maimaita sunansa a cikin Ƙur'ani ana tsine mai albarka har tashin kiyama. Duk wanda kaji an faɗi suna ne a cikin Qur'ani, in dai mutumin banza ne, an faɗa ne don a ci gaba da tsine ne har tashin kiyama.
amma duk wata banna da za a yi a duniya ba bannar da ba a yi ba, amma duk wanda bai taba Allah ba Allah zai kyale shi. Ina Abu Lahab, ba ku ji abin da aka ce mai ba? Tabbati yada Abu Lahab ko Abi Lahab ko watabba, aka ce hannun Abu Lahab ya tabe kuma ya halaka har Qur'ani ya gama sauka ba a goge magana ba, kuma dan uwan manzon Allah ne, ba a fasa magana ba, tana nan kullun karantawa ake, babu abin da ake karantawa duniya kaman Al-Qur'ani. Sanda dukka ce sadaqallahul azim, sannan wani yace a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim, sannan dukka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sannan wani yace Allahu akbar. Haka Qur'ani yake. Qaruna yana nuna takama tunda ya samu kudi. Allah yace fakharaja ala qaumihi fi zinatin, fakharaja ala qaumihi fi zinatihi قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. يا تكليا يبتو تكيم متنين تكما. قال الذين يريدون الحياة الدنيا ما سني من دنيا ودن دكيني ما أسامو أبن دنيا suka fara kai ya laita lana misal ma uti ya karuna ina ma Allah ya bamu irin abin da aka ba karuna innahu lazu hazin azim kai karuna an samu rabo duniya ta samu masu ilimi masu hankali suko suka ce me fa khasafna wa qala alladhina utul ilma waylakum thawabu allahi khayrun liman amana wa amila salihan wa la yulqaha illa as-sabirun kai kujo wannan darasi don Allah wa qala alladhina utul ilma chan wa qala qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya masu son su samu duniya suka ce ina ma Allah ya bamu irin abin da ya ba Qaruna suko masu ilimi Allah mun gode ma wa qala alladhina utul ilma wadanda Allah ya ba ilimi suka ce wailakum kai canku sawabullahi khairul liman amana wa amila salihan kai aikin alkhairi Allah ya baka lada yafi kyau ga wanda yayi imani yayi aiki mai kyau sai dai hakuri da juriya baka da kuma ka daure ka bi Allah wala yulqaha illa sabirun ba mu samu wannan in ba masu hakuri ba kun ji abinda suka ce masu Qaruna ya fito ga fili a cikin wata ruwaya ta malaman tafsiri suka ce sai ya fara tunanin Musa yana takura shi duk sanda aka yi magana yazo ya ce Allah ya ce shi wannan abun ya ishe shi wallahi ya kamata ya kawar da Musa a bayan kasa a Allah baka hankuri mahaukaci suka ce sai ya shirya da wata karuwa yace ta daura ƙwarya ga cikinta tunda Musa na wa'azi kar a yi zina kar a sha giya kar a yi kaza ta bari sai ya kawo maganan zina ta fito da ƙwaryar ta tambaye shi waye mata ciki ta ce yayi mata ciki ta yi mai kazafi kuma ka'ida shine wanda da yayi zina har ga abu ya bayyana to a jefe shi kun ga za a jehe Musa a huta da shi ko ya baro Qaru ya baro Fir'auna ga wani bala'i ya tashi kuma Musa na nan na wa'azi a ji tsoron Allah kaza kaza karuwa ta matso kusa ta daga hannu ina da tambaya ta mai tambaye ki tace abinda an tambaya ta mi a hukuncin mutumin da yawa matar da ba ta shi ba ciki Musa yace a jefe shi tace to yanzu ya kenan za a yi mana dani da kai yace kamar yaya tace a wani kamar yaya waye min ciki in ba kai ba annabi Musa yace ni tace kai mana nan take ran shi ya baci yanzu ni ne maki ciki sai jikin ta ya fara makarkata sai ƙwarya ta kwance ta fado akai hayya hayya yace ke dakata waye sake wanga aiki tace Qaruna kun ga asiri ya tono tunda yana da kuɗi har yanzu bai laihi ba a cikin mutane haka abun yake ko yanzu sai kai ƙarya a ce confirm ya rama war dan boko ne yana da jama'a ya tara mutane da yawa yana da kuɗi to lokacin noma yayi sai ya aika aka so kwasuna na noma sai aka shafa musu kici dan su yi taushi za a zo a huda su a sa karafa bera wurin guguyen sa ya ji dan kicin na haye dan guguyi kwasan sai shi mutumin da ya kawo kwasunan shi mai kudin yayan sa ne ya aje kwasunan sai zo yana magana yace kai bera da banna wai mangara aka shafa kwasunan gajiya fa sai da bera haye guguye shi fa
mutanen da annan suka ce ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Sai ran shi ya baci, sai ya je wurin kannan sa mai kudin, yace kaji kaji don Allah kawai yaran nan magana suna so su rena ni. Yace don baka da kudi ne, in kana da kudi sai kai ƙarya a tabbatar. Yace ko yace ƙwarai gobe ka zo ka zauna, tunda safi ka zo ka zauna. Yazo ya zauna majalisa, uga ya hito ya zauna, nan take aka kewaye shi. Yace kai je na ga abin mamaki, wani dan duci wani aje nan bakin kofawa ko da gari yawa ya kera ya canye shi, sai guda yace confirm. Wai duci shi ba guguya ba, an canye gaba daya, amma kuma tabbas in kana da kudi sai kai abin da kake a kasar nan a kyale ka. Allah kai mana gafara. Saboda haka Karuna yayi waye gari yana kori wannan matar, an fadi haka nan take sai ga sako daga Allah madaukakin sarki. Me kake so a wa Karuna? Musa aka ce addu'a yi. Allah ya ce faka safana bihi wa bidarihil ard. Allah ya aiko delegation din mala'iku yace baya bukatan ganin Karuna da gidan Karuna a bayan kasa. Wallahi nan take aka yi girgizan kasa, gidan Karuna ya fada, kasa ta dawo ta rufe da shi da mutanansa. Masu neman kudi suka waye gari suna kai ciwo, amma wallahi mun yi sa'a. Allah ya cece mu da mun halaka. Menene Karuna ya Allah ya halaka shi? Alfahari. Babu abinda Allah ka saurin halakar da dan adam da shi kamar alfahari. In ka koma wata sura, ina jin suratul kahf, Allah ya ce wadrib lahum masalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa khaffafnahuma bi nakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a. Shi kuma in ka bibi tarihin za ka ga wannan mutum da aka yi jayayya da shi alfahari yayi, shi ma Allah ya halaka shi. In ka je wurin shedan za ka ga alfahari yayi, ka duka ka gaida annabi Adamu yace ni ba zan gaishe shi ba. Aka ce saboda me? Yace ka halice ni da wuta, shi ka halice shi da kasa, dan me zan duka mashi kuma na girme shi? Allah yace an daibe maka albarka. Alfahari babu abin da ke saurin rushe dan adam a duniya kamar alfahari. In kana so a ga bayanka nan take, to ka fara alfahari da bugun gaban ka isa a cikin mutane. Allah baya son alfahari, baya son bugun gaba. Wani ne fa yazo yana magana da wani, kai rai ya baci, yace ni ubana shine wani, dan gidan wani, jikan wani, tattaba kunnan wani, kai ga ya mu waye ubanka a garin nan? Sahabin rashe ya bace yazo gaban manzon Allah ya gaya mashi, yace kaji kaji da muka yi da wani. Annabi yace ku hatara da wannan magana. Wannan ta faru zamanin Annabi Musa. Wani yazo yace shi ubane shine wani, dan gidan wani, ya wadi mutane tara. Allah ya aiko annabi malaika Jibril a gaya ma Annabi Musa wannan mutum da ya liso yan uwa tara duka Allah ya kai su wuta, shi an na goma. Shi ko wanga mutum uku ya liso, yace shi dai dan gidan wani yake, jikan wani, dan gidan addinin musulunci. Yace shi kuma ka gaya mai Allah ya hukunta da yan wuta ne, amma yanzu da yan aljanna ne gaba daya. Allah ya wadan alfahari. Ko nan garin ku kaga mutum na ta yana takama, yana babbo karo, yana kari, ba shi shekara uku ya dade kwarai, ka ba shi shekara uku, wallahi wata ran sai ka tausaya mishi. Kuma alfahari bai yi sai an hada da ƙarya, sai an hada da ƙarya, sai an hada da danna haƙƙin waɗansu mutane. Shi yasa mutum ba zai kai labari ba. Shi yasa ƙarshen wannan aya Allah ya ce inna Allaha la yuhibbu man kana muqtalan. Allah bai son mai takama. Fakhur kuma Allah bai son mai alfahari. Da ka zama mai takama ko mai alfahari, to ka san ka shiga cikin layin waɗanda Allah yake so. Ba mu kai ƙarshe ba, akwai hili da yawa, amma dai za mu hankora da aya haka nan, mu huta da ita, mu ɗauki wata gobe idan Allah ya kai mu. Abinda muka faɗi ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure da muka samu Allah ya yafe mana. A nan za mu tsaya, sai kuma gobe idan mai duka ya kai mu, mu ɗora daga inda muka kwana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mala Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba mu iko aiki da abin da malai ya karantar da mu. Bayan haka akwai tambayoyi kamar haka. Ko da yake a wata boyar Allah ta aiko da sarkar 500, ta ce nata kuɗi ne ta kawo a sa cikin nasayin fanka, don haka Allah ya saka mata da alkhairi. Sannan kuma kafin a ci gaba da karɓar tambayoyi malam, an ce kaɗan ƴar takaitacciyar nasiha ga ƴan uwa waɗanda suke, idan aka ce an nemi taimako mai yawa masu kuɗi ɗaya ka taimakawa, amma talakawan wani yana ɗan abin da zai taimaka sai ya kasa taimakawa, amma musamman matasa sai su sai data ta 500
ko naira dubu su yi amfani da ita, amma inda za a tace da waya a samu matashi goma wanda ka iya ba da naira dubu ko 500 cikin aikin addini. To kai ko data ba ana ganin 'yan mata ba, ai shi yasa ake daurewa a sai data. To Allah ya sauka. Aya ta gaba, ai gobe in Allah ya kai mu ina jin za ta yi magana ne akan rowa, ba maki sai mu fara da maganar Allah ya kai mu, ban batta haka kawai. Na'am. Na'am. Mai tambaya na farko ke cewa assalamu alaikum malam. Malam, mutum ne alƙawali zai yi wani aiki na addini, wato na dukiya, to kuma wannan mutum sai ya Allah madaukakin sarki ya kawo jarabawa ko kuma bai samu ikon yin wannan aikin ba, to malam mutum yana iya dawowa ya ce don Allah a yi haƙuri wannan alƙawali da ya yi a yahe mai. Duk lokacin da mutum ya yi wani alƙawali don wani aiki na addini, to sai fa Allah ya cika mai ne zai yi aikin. Na biyu, shaidan ba zai bar shi ba, zai ta bibiyansa. Saboda haka duk lokacin da mutum ya yi alƙawali ya daure, ya yi ƙoƙari ya cika alƙawalin da ya yi. Idan ko Allah ya kawo wani abin da ya faru, to wannan dole ne ya sanar don kada mutane su shantake suna jiran ya yi bai yi ba, ya sanar da su cewa aikin nan fa gaskiya an samu damuwa, don Allah ya yi haƙuri. Wannan babu laifi ya sanar da mutane. Sai dai in zai sanar, akwai abubuwa da aka faɗa wanda ƙila ba zan faɗi guda ɗaya, shine ya samu mai amana, mutumin kirki ya sanar da shi, wanda zai sanar da mutane da hikima. Don in an san ka da abun hannu ka fito ka ce babu, to kuma walakanci zai biyo ba. Saboda ka kare mutuncinka, ka faɗi magana mai kyau ga wanda kuma zai faɗi labari mai kyau. Allah ya gane da mu. Mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum malam. Shine watan Janaba ta kama shi kafin a yi sahur, kuma sai gashi har gari ya waye bai samu yin wanka ba, to ya azumin shi yake? Manzon Allah yakan waye gari da Janaba ya yi sahur da ita, sai ya gama sannan ya je ya wanka, kuma ya je masallaci ya yi sallah. Saboda haka Janaba ba ta taba azumi in dai ba wai sai da aka gama sahur alfajir ya hudo aka yi ta ba. Kaga in an yi ta a wannan lokaci, yanzu an yi ta bayan alfajir ya hudo an bata azumi, amma in dai da daddare ne baka samu kayan wanka ba, wannan baka da matsala insha Allah. Mai tambaya ta take cewa assalamu alaikum malam. Tambayar ta ita ce kamar haka: malam, menene hukunci wanda ke gaba da ƴar uwarta har ƴar uwarta rasu? Gaba kamar yadda muka sani haramun ne tsakanin musulmi da musulmi. Manzon Allah ya ce bai halatta musulmi biyu suna gaba da juna, wannan ya hadu da wannan, ya kauda kai wannan, ya hadu da wannan, ya kauda kansa. Mafi alkhairi cikin su, inji manzon Allah, shine wanda ya fara wa dan uwa sallama. To idan wannan abin ya dore har mutuwa ta zo, Allah ya sauka, to dole ne ita abokiyar gaban ta yi kokarin hada alaka da ƴan uwa waccan matan, ta dai nuna wato nadamar ta, ta kuma nuna soyayya ta tsakanin ta da ƴan uwa waccan. Wannan shine zai nuna gabar ta wuce. So da yawa gaba akan kulla ta tabi har ɗiyan ɗiya, gabar suwane ce ta biyo suwane har ta kawo ga suwane. Eh, gabar wani mutum mai tuka jirgi, ba zan faɗi sunan mutanen ba, wai wani ya shigo jirgi, suna gaba da juna wajen shekaru, suna nan suna gaba da juna. To shine lokacin da suke cikin gaba da juna, sai dan uwan ya shigo jirgi, zai je tsallake, yana tuki bai iya ruwa ba a shi, sai hilahili ya mangwale, sai ya fada ruwa. Shi ko abokin gaban yana baya, da ya ga ya fada ruwa, ya fara shan ruwa, zai mutu, sai ya tuko jirgi da sauri, sai ya zo ya tallabe shi, ya sa shi cikin jirgi, ya girgiza shi, ya ga hankalin shi ya dawo, ya ce to Allah ya kiyaye gaba, ya sai ya ce amin. Sai ya ce ashe wani kana ƙaunata? Ya ce a'a, ba ƙaunarka nake ba wallahi. Ban gane ba, ka cece ni ban mutu ba. Ya ce eh, na karanta hadisi, annabi ya ce wanda ya mutu cikin ruwa aljanna zai na, don haka ba sa ka je aljanna. Na'am. Mai tambaya na gaba take cewa assalamu alaikum malam. Malam, naji an ce wurin sallah ba a karanta bismillah, to kuma gashi ta ji wani malami ya ce wai ita bismillah din nan aya ce a cikin Fatiha, to in ba a karanta ta ba, to sallah ba ta yi ba kenan? A'a, ba a karanta bismillah bayyane ake cewa. Ban san dai malamin da kije ya ce ba a karanta Fatiha bismillah ba. Da inda ka ji an ce ba a karanta bismillah, ana nuhin ba a karanta bismillah a bayyane. Amma Abubakar da Umar da dukkanin sahabban annabi Muhammad, in suka zo sallah bayan sun yi addu'iyatul istifta,
to za su karanta a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim sannan su yi bismillahir rahmanir rahim sannan a bude baki a bayyana a karanta fatiha haka ake yi kuma hadisi ne gaskiya cewa bismillah aya ce cikin fatiha in ka karanta fatiha aka ce aya bakwai amma za ka aya shida za su baka in dai qira'a hafsiya sai dai in ka je qira'a warash ka karanta alhamdulillahi rabbil alamin nawa arrahmanir rahim nawa maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin to ina guda to kaga dole bismillah ta zama aya sai dai in ka koma qira'a warash to in sun zo su ko ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim aya ce wajen su ko ba sa aya ba za su ga an ta digo uku ana gaya ma za a tsaya nan yawa to wannan shine amma dai bismillah aya ce cikin fatiha haka ya tabbata a hadisin manzon Allah so daga in an zo sallah a karanta fatiha kamin a karanta bismillah kamin fatiha now mai tambaya ta take cewa assalamu alaikum malam mala wurin yin addu'a shin mutun ya daga hannunsa in yayi addu'a ya tofa miyo ga hannunsa ya shafa ga huska shine addare koko a'a mutun dai kawai addu'a sai ya shafa ga huska shi idan mutun ya zo addu'a daidai inda ake yin addu'a wuraren da ake addu'a ina ganin mun shafa din su haka ce a maimaita dai kadan daga ciki shine karshen dare ko tsakanin kiran sallah da iqama ko lokacin da mutun ya sujjada to duk sanda kake zaune zaka yi addu'a ana so ka daga hannuwa guda biyu ka tara su kana roƙon Allah in ka gama ba shafawa ga huska ba tofawa akwai hadisin da yace a shafa ga huska amma hadisin bai inganta ba shi tofawa ba shi ma da asali ana addu'a ayi tofi amma in wani matsala ne za a tofa ma yawun don a warki kaman kunama ta ciji mutum a karanta sai a tofa ban san ko an gane ba kamar maciji ko wani abu ya taba mutum sai ya karanta wani abu sai ya tofa wurin to nan ne ake tofa amma wurin addu'a ta neman wani abu a wurin ubangiji ba a tofa miyau amma kana ganin wasu da charbi ma za a tofa ma charbi miyau a murza sai a na'am mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum malam malam menene hukuncin mutumin da ke sallah da dan gajerin wando wanda bai kawo ga guyo shi ba in yana da jallabiya zuwa ƙasa sallar shi tayi bashi da matsala amma in dai bashi da jallabiya kuma wandon bai kawo ga guyawa ba taggwa ya cino ce can sama da gaskiya malamai da yawa suna maganganu akan sallar wasu suna ganin bashi da sallah saboda al'aurar da namiji tsakanin guyawa ne zuwa cibiya in dai bakin cibiyar shi zuwa guyawa ya rufe to shikenan yana iya sallah haka amma in dai bai rufe ba to gaskiya da yawa suna ganin bashi da sallah to kuma me zai kawo mutum ya sallah da guntun wando in dai yana gida in dai ba dole ba in ji za ka yi da guntun wando ka sa jallabiya mana Allah ya kiyaye mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum malam menene hukuncin mutumin da bayan an yi sahur gari ya waye an yi sallar asuba sai ya ji gashi na zo mishi har da abincin da ya ce na dan zuwa makoshinsa wannan bai bata mai azumi sai dai duk wanda ya fito ya kawo ga baki to a zubar da shi ka a sake hade shi in an sake hade shi ya zama kamar wani sabon cin abinci duk wanda ya fito ga baki sai a zubar da shi kuma mafi yawanci in kaga mutum na irin wannan akwai alamar ulcer na so ta kama shi kila da ba shi da ita ko kuma yana da ita kuma na fadi cewa wanda ke fama da ulcer akwai magungunan ulcer da yawa amma gaskiya maganin da yafi kowanne shine bawon lemo da masu sai da lemo suke ferewa su zubar ka nemo shi ka ba matarka ta soya mashi yadda yake nan da inda yana da datti sai a dan zanzame in ba shi da datti sai ka bada a sa ga tukunya busassa a zuba shi ana sa wuta ana motsawa zai kone sai ya ja gaba daya sai a cire shi a daka shi a mai da shi gari sai ka rika diban garin ka sa a hannu ka sa zuma sai ka motsi ka lashe za ka kawai abin kaman ba koyi ba amma in kai yau kai gobe in ƙarsa ka ta shekara 30 kana yi yau zuwa gobe za ka ji ta wace za ka ji ciwon baya ciwon gehen dama daga hagu ko ina ya dauke ciwo kai hakuri ka ƙara gobe ka ƙara jibi kafin gata ni jirgi nake gudanar ƙarsa amma Allah ya kawo min sauki ta wannan hanyar na je Kano ba irin binciken da bai ba akan ƙarsa Allah bai kawo min sauki ba sai wannan saboda haka wannan abu ne wanda yake in dai kai shi in Allah ya yarda Allah zai kawo ma sauki
kuma zaka ji kwannahin ya daina zuwa. Allah ya sa mu gane. Akwai magunguna da ake sha irin Gabiscon, irin Gascol, irin abin nan me ake ce mashi Omeprazole, irin su Tagamen, duk suna nan da yawa, amma babu wanda bai da wata illa kuma. Musamman Gabiscon tsada gare ya kai 3000 yanzu da wani abu, amma na ursa ɗaya ne, amma in kana shan shi zai haifar maka da wata illa. Da ka shan yi guda ɗaya kace zaka ƙara sai ya cutar da kai. Babu wani magani na asibiti wanda bai da access wanda zai cutar da mutum. So da kashi yasa kullum mun dukufa akan wannan binciken. Ayyuka ne suka yi yawa, duk abin da yazo zamu tsaya mu sa ido mu bincike shi yaya mutanen da suka yi, yaya suka yi suna da irin wannan cutan, ta wace hanya suka warke. To in muka gano sai mu tabbatar da shi, kuma in ma maganin sai da shi ake mu sau. Akwai wani magani na shekara guda Bardakos ina neman shi. Bardakos da kyar Allah ya taimake ni samu shi a Kano akan wata matsala kawai ta wata mata. Amma kuma kwanon shi guda in ka ji kudin sai ka yi mamaki. Akwai jinsan jin shi ma na shekara biyu ina neman shi. Kwanon shi guda naira 50,000 ake sayar da shi. Wallahi yana nan gidan zuwa ka naira 50,000. Ban ma zo da shi nan ba dan na san ina da wahala a iya sayin shi. Amma yana da fa'idodi da yawa. To shi yasa duk lokacin da bincike ya zo sai a kwantar da hankali, don mahi yawanci in mutum bai da lafiya sai a ta bashi magunguna kowane da har ya cutar da kansa. Ba don kai sai na faɗi. Akwai wasu magunguna da ake saidawa. Ban san nan ko ana saida muku su ba. A ce ka sha ka yadda MT roba. Za a gansu ruwan ɗorawa. To kala-kala da yawa ne. Wallahi in ka sha guda uku, in dai baka koshi ba sai ya ja ma ciwon anta. Saboda abinda suke sawa ciki yana da ƙarfi da za su cutar da mutum. So da ka a yi hattara, in baka da lafiya ka binciki likita ya gaya maka. Likitan na Turawa ne ko wanda ya karanta Islamic medicine ko traditional medicine. Ka kwantar da hankalinka a yi maka bincike mai kyau. In aka gane sai ka ba Allah dama, wato ka ba Allah zaɓi. Ina nufin ka miƙa al'amarinka ga Allah, don waraka ta Allah ce. Yana yiwuwa maganin da na sha na warke, ko ka sha Allah ba zai warkar da kai ba. Dan yanzu kun ga maganin da na faɗi, wani binciken da muka yi ganyen zaitun da ganyen magarya da ƴaƴan habbatus sauda da abin nan da me ake ce mashi Allah sarki na dan manta sunan guda hudun nan su ake hadawa. Shi ya yi shekaru da ulsa, yana ko kwana uku bai ba, kuma Allah ya warkar da shi da wannan magunguna. Amma ni ban san iyakar shan da ni ba, ni da ke sai da su ban warke ba. To kaga ganin daman Allah ne, in ya ga dama ya warkar da kai, ya ga dama ya barka. Amma dai a gwada wannan, in Allah ya da za a yi nasara. Allah ya taimake mu. Na'am. Mai tambaya na gwe yake cewa assalamu alaikum malam. To malam, shi yaya hukuncin maula yake? Ya maula. Maula masu yau masu kuɗi haka. Ana raja dan samu maroƙa kenan ko eh manzo Allah ya ce ga ga maroƙi ka watsa mai ƙasa a fuska, amma in ka watsa mai ƙasa ba akwai matsala liman. To kaji to maula masu bin wasu masu kuɗi haka ko shago shago ko gidan shago haka falu falu na masu a gaishe su ya bada wani abu. Ai duk maroƙa ne kai wala, duk maroƙa ne. Ai wancan zamani na sahabbai da tabi'ai su ake cewa maroƙa. Waɗanga masu wannan kiɗe-kiɗe ana surutai, su ko fasikai ake ce musu. Ai wancan lokacin su ne ke da maroƙan. Akwai maroƙin da in ya zo ƙofan gidanka sanda zai ba yaro a kai ma. A ce sandar wane ce, ya ce ka kawo 10,000. In baka ba da 10,000 ba, gobe in ya yi maka wani zambo, wallahi za ka iya tawa waje. To wannan ɗabi'a ce wadda manzon Allah ya magana a kanta, cewa ba ta da kyau, bai halatta ana yin ta ba. Amma illa lura ta kama cikin ukun nan guda uku da muka faɗa, mutum ya roƙo babu laifi. Amma da maula da menene, duk waɗannan mutum ya aje sai nemi na kan sana'a, ko da wankin ta kalma ne kakarena ta. Wani daga nan ya faro ya zama mai kuɗi, wani iya baka tarihin sana'un da ya yi da tallar goro da wane ne, wallahi sai ka yi mamaki. Yau kuɗi gare da motoci da gidaje, saboda lokacin Allah bai so ya aje mai ba, sai yanzu ne ya fara aje mashi. Allah ya mana taimako. Mai tambaya na gaba ke cewa assalamu alaikum malam. Malam tambaya ta ita ce na, ita ce shin idan limamin da ke bada sallar juma'a ya shigo masallaci sai ya ji ya yi sallama, to malam yin sallama lokacin da ya shigo ya kamata, ko ko sai in ya je wurin huduba wurin nan ya gabatar da sallama a cikin hudubarsa? Duk lokacin da manzon Allah ya shigo masallaci, yana shigowa zai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, kuma su ma sahabbai su karba.
sallama wurin hudu ba wannan daban in ka ga dama kai sallama in ka ga dama dama ka riga kai sallama ina fata an gane wannan babu laihi kai sallama cikin hudu ba amma dai sallamar shigowa sunna ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam ga duk lokacin da liman ya shigo in dai liman ne ya shigo to lalle ya sallama sai dai in ba liman bane in ba liman bane to wannan wucewa dai zai je ya zauna kuma in liman ya shigo to da fifita da magana da komai kowa zai zama silently ai shiru a sauraron liman in dai liman ne ya shigo ga kowa da ya shigo to kowa sai ya shiru sai dai in wani ne kaga sai ai shigo wanda hillace ko ai bahillace ya shigo ranar juma'a ya ga mutane ya ga kofa nan ya ce to ga kofa nan ba a shiga can sai an kewayo haka sai ya shigo tana yana shigowa sai ya ga jama'a fawo ya ce kadin gwalya ya ce ko ni na san na shigo birkice o ya shigo birkice lalle ya shigo birkice da mai da wurin zama ko na'am mai tambaya na gaba yake cewa akwai saura to mala daya to malam mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum malam shin malam a hadisin da aka ce idan mutun da kuka yadda da ainihin dabi'arsa da addinin sa ku ba shi aure wai wannan ana nan mai ilimi ake ni a dabi'a da addini kan ai ba sai da ilimi ba dabi'a da addini annabi yace wanda kuka yadda da addinin sa da dabi'arsa ku ba shi aure sai ce in ba ku yi haka ba banna za ta faru mai fadi a bayan kasa so da haka ba ilimi ake nufi ba in dai mutum na da addini bi ma'ana kullun ana ganin shi wurin ibada yana koyon addinin sa yana zuwa makaranta da sauransu ko da ilimin bai taru ba to kaga yana da addini dabi'a kuma ya san darajar manya ya san darajar na gaba gare shi baya cin amanan mutane baya daukan matakan zalunci da sauran abubuwa yana da halin kwarai game da mutane yana gaishe su yi musu sallama in aka ce kirki dai ai kowa na iya ganewa to irin wannan dabi'a ga waccan dabi'a ga kuma addini to irin shi in yazo neman auren diyarka ko bai da ko sisi ka bashi arziki daga Allah yake zuwa Allah ya gane da an bari haka nan ko tambaya ta karshe shi tace malam tambayar da ka aka yi shekaran jiya bayan da kai akan wankan gawa da kace ana sa kada a toshi to bayan ana iya cire kada koko a za a nade da kadan ne gaba daya ai maka sa kada aka toshe kunnuwa da hanci da sauransu da kadan ake da kadan ne ake lullube mutum gaba daya ai da ma an toshe dai dan kada wurin dauka wani abu ya fito ko ga hanci ko ga baki ya bata likafanin ya zama abin kyama ga mutane shi yasa aka tattoshe wurin Allah ya gane da mu akwai magana da muka yi game da sayan fankokin nan ban san ko an fara tara kudi ba ina ganin gobe in muka taru kowa ya zo da naira 1000 in masu kudin ne ba sai ba mu talakawa mu hada karhi mu saya ni ma zan kawo tawa insha Allah mu yi kokari mu hada bankokin nan dan wanda suke can bayan nan na tabbata suna jin zafi hankuri suka yi tai kawai saboda sauraron abin da ake fada musu Allah ya mana gudunmuwa da taimako Allah ya gafarta mana kurakuranmu ina jin to shikenan shugaban masal malamai ya ce yana son ya ga ainihin yan committee da'awa gaba ɗaya su shigo bayan an tashi shugaban masal malamai yana buƙatar ganin ainihin kwamitin da'awa waɗanda suke nan makira da kewaye assalamu alaikum Allahumma izal islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa damir a'da ad-din al-islam wa ansur ibadikal mu'minin Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim Allahumma rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana ghufranaka rabbana wa ilaikal masir Allahumma atina nufusina taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha انت وليها ومولاها يا رب العالمين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين